Wai uwar gida yau me ya kamata a dafa a gidan nan ne? Haji mai gida wani magana. Duk abin da kake so ba? Naga kamar naga Idi ya riga yanka wata sanuwa kuma alamun naman ta zai daɗi sosai. Ai kai mai gida akwai karasanci. To ai miya in babu nama na ga miki ai sai a hankali ai. Ba ga kina hakkin ƙara zama na kirkiya da haka kika zo gidan? Ba haka kika zo gidan ba. Ha ba ni. Wal na iya kiwo na ga miki. Masha. Ake so ai ake ciki. Yanzu ina Maryam take. Tana daki ai tana abin da ta saba. Tana daki. Tana daki. Kar dai ki ce rera wannan da ta saba yi dai tana ciki tana yi. Abin da dai ka sani ana ci ana alheri. Assalamu alaikum. To Allah ya shirya mana su. Amma alaikum salam. Lafiya ina Lafiya lau ya kake. A'a. Kai muna sama kai ma kana a sama bara ka sauka kasa ka zauna ba. Ma kasa ka zauna ba da musu wayin ka ne. Lalle shi kin san garin da shi hankali me yake faruwa ne? Dama ina son ɗan wata magana. Ina jin ka. Kuɗi na ne zan maske ƙasa na sauran wani su ne da kasuwa. Kudin ka suke kasa ba kuɗi ka za ka wata kasuwa. Yaushe aka baka kuɗin jari har ka cinye? Ka bi abokanayen nan ka je ka kakkashe kuɗin ki na yanzu ka dawo jakin ka ya kare baka wani kuɗin ko? Mai gida kai ke ɗaure mai kugu yana yin duk abin da ya ga dama fa mai gida. Maryam ki bai aikin sai yaran ne dole in ba musu haka za a iya samun matsala ne. Yanzu abin da za a yi ka gane ko ka je kawai in na fito za mu haɗu. Au ba shi da aka yi. A'a ba wannan bane ba. Kin san yaran zamanin nan lallaba su ake yi. Yanzu ya ga dama zai iya cewa zai ɗau jakar sai tafi Lagos. In ya tafi Lagos da ke za mu je mu nemo shi.